kudi dalle ni kana da 1000 ne sai ka zo ka dau ka daya sai ka fita ni kana da 5000 ne ka dau ka 5000 sai ka fita kuma kudi na a hannu ne ne ba hannu amarya da hango ba in wannan kudi ta ku dau ne su ga 200 ko 500 thank you my giving god give me give me no ya ta da ita ga ni